so ƴan uwa ɗalibai kamar yadda kuke gani za mu sake shiga sabuwar sura ta suratul bayyina. In Allah da sai kowa ya buɗe ya kuma saurara ya kuma bibiyi karatu a cikin tsari. In Allah da za a ci za a samu nasara in Allah yadda. To sai a saurara zan fara biyawa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. الحمد لله ‘yan uwa ɗalibai ina godiya da kuma masoya da masu kallo saurare. Kamar yadda kuke gani ni ba na iya bane, wasu da yawa kasi min tunanin cewa ko na iya ne. A'a, koyo nake yi, gudunmawa ce nake so in bayar cikin al'umma ta bangaren karatun alkur'ani da koyar da sanin baki. To abinda ni ma nake nema daga gare ku gudunmawar ku addu'a. Kada Allah ya gajiyar da ni, Allah ya taimake ni da ni da ku gabaki ɗaya kan wannan alkhairi. Kuma ina muku fatan Allah ya sada mu da rahamarsa, Allah muku albarka gabaki ɗayan ku. Duk wanda ya ci karo da bidiyo na ya gani ya ji daɗi ya yi murna da wannan abu da nake shi ma Allah shi ma ka saka masa da alkhairi, ni ma Allah ka saka min da alkhairi, ka saka wa waɗanda suke taimaka min da alkhairi, ka biya musu bukatun su na alkhairi. Allah duk abin da zai iya zamantowa matsala ne gare ku, gare ni, gare su, Allah ya mana maganin sa cikin arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina wa iyayen mu addu'ar Allah ya raba mu da su lafiya, Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya da ni da ku gabaki daya. Kuma da ƙarshe yar shawara ko kuma nasiha da zan ba mu ɗalibai, ƴan uwa mu kula da iyayen mu, ƴan uwa mu kula da iyayen mu, mu kula da iyaye, a guje bacin ransu da fushin su. Ka yi kokari ka yi iyayenka wajen ganin ka samu musu da farin ciki daidai gwargwado iya wanda kake da iko da shi. Da fatan ƴan uwa za mu yi amfani da abin da muka ji. Allah ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.